ga wutar nan ta fara ci ta zama haka a gaban ku na maimaita na ce mai girma gwamna inda abin da nema ni ban gane mene ba a Kano ake ta mun wannan masifa idan Ganduje ya turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba annabi Muhammadu ya harbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana mata na ƙasar duniya gaba ɗaya dukkan al'ummar annabi musulmi, na yi wannan bidiyo ne don Allah ba don mutum ɗaya ko mutum biyu ba, duk duniya musulmi. Ina son don Allah a yaɗa bidiyon nan group social media inda ko ina da ko ina zai yaɗu. Ba kwa ji ana faɗan abin da manzon wani tsinanne la'ananne ɗan gidan la'ananniya wanda uwar shi bata yi haihuwar shi wannan ba, ɗan haihuwar rana, yana abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ki ɗaukan mataki. Inda a ce yau gwamna ko shugaban ƙasa aka zaga da tuni an ɗau mataki a kai shi, amma ku duba ku gani har yanzu ba a ɗauki mataki ba, sai a ce za a ɗauka. Ina ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam? To ga kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son dan girman manzon Allah mu fito kwanmu da kwarkwata domin mu kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai taɓa mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada mu bar shi a baya, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ba kwa jin abin da la'ananan ne yake faɗa? Wai idan Ganduje ya harbe shi ba shi ya harba ba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya harba. Tsinanne la'ananne, amma ba za mu ɗau mataki a kai shi ba. Mun kyale shi, mun yi sasakai akan wannan. Kuma mu ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ɗau mataki ba. Ba kwa ganin duniyar mu abin da take ciki? Masibu sun yi yawa, ana taɓa biyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ɗau mataki ba. Dan girman manzon Allah ga jihadi, mu tashi tsaye mu yi jihadi, mu kare martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kare martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya taɓa mana manzon Allah sai inda ƙarfin mu ya ƙare. A ɗauki mataki ga wannan la'anannen zinanne da ya taɓa mana martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda me ba za mu ɗauka ba? Muna nan muna yawo a duniya, ko aikinmu ya fi martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai dai mu yi shiru. Dan Allah, 'yar uwa ko ɗan uwa, duk wanda ya ji wannan saƙo na dan Allah ya yaɗa duniya kowa ya sani.